أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله العبد والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kuma kaddarawarsa ne ƙara kaddar saduwa mu cikin wannan yammaci mai albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu kuma Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka ga na sa topic shine Baffa Hotoro. Gaskiya ba ku da adalci. Wannan magana na faɗe ta ne ina da hujjoji akan yinta, kuma ina da dalilai waɗanda nake dogaro a kansu yayin yinta. Asali shi adalci wajibi ne a musulunci, wajibi ne kai adalci ba tare da duba wanda za ka yi wa adalcin ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi kada gaba ko saɓani da ke tsakaninku ga waɗansu mutane ta sa ku ƙi musu adalci. Allah ce ku yi musu adalci, shi ya fi kusa da tsoron Allah. Kuma in za ka yi magana, ɗan yi haƙuri, wani ne ya kira na. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idza qultum fa'dilu, wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdillahi awfu. Allah ya ce idan za ku faɗi, ku faɗi adalci, ku yi adalci. Haka in hukunci za ku yi tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. To musamman dangane da kallon waɗanda suka yi magana, da kallon asalinsu, da kallon tushensu yayin da za a yi hukunci kan wata magana tasu, wajibi ne. Abin da nake nufi shine, yayin da wani wanda asalinsa mai kyau ne, asalinsa ahlus sunna ne, ya faɗi kalma ta yi kama da kalma ta ‘yan bid'a, to a wannan lokaci hukuncin da za a yi shi ne ƙoƙarin ba shi uzuri da kuma tabbatar da asalinsa, saboda wannan asalin nasa yaƙini ne. Abun kuma da aka ji ya faɗi wanda akwai ƙanshin kuskure cikinsa ko akwai kuskure cikinsa, ko kuma ana iya fahimtar wani abu cikin maganarsa, wannan shakka kenan. Kuma a ƙa'ida ta shari'a tana cewa al-yaqinu la yazulu bishakki, al-yaqinu la yazulu bishakki. Haka wannan ƙa'ida take, yaƙini baya gushewa da shakka da kwakkwanto. In ma yayi kuskure, to mu'amalar da za a yi masa na wannan kuskuren nasa ba irin mu'amala ne da yake kama da wanda barna ya zo tabbatarwa ba. Ma'ana abin da nake nufi, wannan ahlus sunna ne yayi magana,
sai ya kuskure ya ba daidai ba, wancan kuma ɗan bid'a ne ya faɗi magana sai zo ya kuskure, to wannan ahlus sunna in dai sunnarsa ta tabbata tun asali za a ce ajizanci ne ya kama shi na ɗan adam, saboda shi ɗin ba ma'asumi ba ne. Da haka ba wannan kuskuren ya zo tabbatarwa ba wannan ba daidan ya zo tabbatarwa ba, a'a daidai ya nufata sai ya kuskure. Ai da yawa akwai wanda ke nufin alkhairi amma ba lallai ya riske alkhairin ba, amma wanda yake ɗan bid'a asalatan shi ɗan bid'a ne, to daman bid'a barna ce, barna ya zo kuma tabbatarwa, to da haka shi ba shi da wani alama na kyautatawa, ba shi da wani alama na ba da hanzari, na ba da uzuri, saɓanin wancan wanda yake shi ahlus sunna. Duk bayanan nan dai kamar yadda na faɗi cewa wajibi ne in za a yi magana game da mutane a yi magana da adalci, shari'a ce, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa ya faɗi, yace wal kalamu fin nasi yajibu an yakuna bi ilmin wa adlin. Yace wal kalamu fin nas, magana game da mutane yace yajibu yana wajaba an yakuna ya kasance bi ilmin da ilimi ne, wa adlin da kuma adalci. Wannan ƙa'ida ce shar'iyya, kuma adalcin nan fa koda akan masoyinka ne yayi ba daidai ba, koda a kan maƙiyinka ne yayi daidai, dole ka tabbatar da wannan shine shari'a. Abin da yasa duk nake wannan gabatarwar na tafi kan topic direct, Baffa Hotoro yanda kuke mu'amalantar ƴan uwanku ahlus sunna, wallahi duk wanda ya ƙi gaya muku gaskiya to wallahi ya zalunce ku. Idan ahlus sunna yayi magana yanda kuke ƙoƙarin zaluntarsa gurin yin martani, yanda kuke ƙoƙarin ƙaga masa wani abu da ƙila tunaninsa ma bai zo kai ba, hankalinsa ma ba a nan yake ba, kuma ƙila ya fito ya ce ga yanda yake nufi ku ce a'a, to sai naga kuma kash. Shi yasa duk lokacin da baka tsaya kan aƙida tatacciya, kan fahimta na aƙida tatacciya ba, to dole fagauniya kawai za ka yi ta yi. Nan bai kamata ka yi guluwi ba, dole ka yi. Nan bai kamata ka yi taqsiri ba, dole ka yi, ka yi jafa'i dole. Kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗi ne, babu wani umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi cikin umarce-umarce na Allah face shi shedan yana da wata hanya da yake karkatar da bayi ga barin bin umarnin Allah ɗin nan. Imma dai ya sa ka wuce iyaka, imma kuma ya sa ma kasala, ka yi taqsiri, ka gaza, ba za ka kai nan wajen ba. Ita kuma shari'a so take ka tsaya a tsakiya. Shi yasa za ka ga aƙida ta musulunci aƙida ce wasatiyya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Haka aƙida ta ahlus sunna wal jama'a aƙida ce wasatiyya, tsaka tsaki. Ba a guluwi, ba a jafa'i, tsayawa ake a tsakiya. Shi yasa ahlus sunna suka bambanta da khawarij, saboda khawarij sun yi guluwi inda bai kamata su yi guluwi ba, su kuma murji'a sai suka yi taqsiri wanda a tsakiya ya kamata a tsaya, kuma a tsakiya ahlus sunna wal jama'a suka tsayu. Duk bayanan nan ina bayani ne saboda kusancewa lalle fahimtar manhaji wata kyauta ce daga Allah. Karanta manhaji daban yake da fahimtar manhaji, fahimtar da'awa daban yake da karanta da'awa. Daidai nan a gurguje ƴan uwa, duk abin da ya ɗebo ni ne wannan doguwar gabatarwar shine akwai saɓani tsakanin su Baffa Hotoro da wa'ansu ƴan uwa cikin ahlus sunna, akwai saɓani dangane da mas'ala ta
al-inkarul alani, dangane da yi wa shugaba inkari ƙarar a fili a bayyane. Su Baffa Hotoro sun ba ta matsayi, sun ba ta girma, sun ba ta ƙarfi, sun sa ta a cikin asali, a cikin ginshiki, a cikin tushe na aqida ahlus sunna wal jama'a. Haka su suka sa ta anan. A lokacin da kuma wa'ansu ƴan uwa suke duba cewa a'a ƙarfin da su Baffa Hotoro suka bata bai kamata su bata wannan ƙarfin ba, saboda zantukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna ɗabbaƙuwa ne, an gane, suna ɗabbaƙuwa ne akan shari'a ta addinin musulunci. Da haka to in aka zo wani tsari wanda ba na musulunci ba, to dole a yi mura'atul ahwal, dole. Shi yasa ne wa wani tambaya wanda yana ɗaya daga cikin masu fahimta irin su Baffa Hotoro, har yanzu ban ji amsa ba, kuma babu amsa. Yayi magana dangane da me aqida ahlus sunna wal jama'a, sannan yayi min tambaya na faɗi dangane da shugaba, me aqida ahlus sunna wal jama'a dangane da jagora, shugaba ya hada shugaban ƙasa, gwamna, ɗan majalisa, ciyaman. Wannan kenan in ka kalli demokradiyya kenan. Amma idan aka ce shugaba a musulunci, akwai wilaya amma, wanda shine jagora, shine amir. To sai mun tambaya me aqida ahlus sunna wal jama'a game da shi wannan amir din, shi wannan imam din. Sai nace shine as-sam'u wat ta'a, shine aji, a saurara, kuma ai biyayya, ai ta'a. Nace koda fajiri ne, nace koda azzalimi ne, nace wannan shine aqida ta ahlus sunna wal jama'a. Sai dai in kafirci ya bayyana ƙarar, wannan wani abu ne daban kuma. Nace amma aqida na ahlus sunna shine as-sam'u wat ta'a. Sai nace ni ma zan masa tambaya, ka gani na bashi amsa cewa aqida na ahlus sunna wal jama'a game da shugaba shine as-sam'u wat ta'a. Nace koda zai zalunce ka, ya dake ka, ya ci dukiyarka, nace dole kai masa ta'a. Haka hadisai suka tabbatar da wannan. Sai nace amma da Allah ni ma zan ma tambaya. Sai nace da Allah, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan maganar tasa na wajabcin bin shugaba, da Allah manzon Allah yana magana ne akan tsarin shugabanci na demokradiyya, ko kuma yana magana ne akan tsari na addinin musulunci, shari'ar Allah? Sai ya kasa bani amsa. Nai ya bani amsa, ya kasa. Kaga amsar a bayyana take, manzo Allah yana magana ne saboda shi da shari'a yazo, shari'a kuma aka aiko shi da ita. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Da haka duk zantukansa in yayi game da abin da ya shafi addini, zamantakewa, shi rayuwarsa gaba daya madubi ce. laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira wa in tuti'u tahtadu man yuti'u ar-rasula faqad ata'a Allah ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Shi manzon Allah shine kuduwa, shi ake kallo ayi koyi. Kaga haka in ya faɗi magana, addini ne, musulunci ne, shi yazo tabbatarwa. Sai nace to wannan magana tasa da ya faɗi, da Allah wannan maganar yana yin ta ne akan tsari na wannan demokradiyya? Ya kasa bani wannan amsa. Sai nace amsa ta fito fili, shine ba akan wannan
yake magana ba, yana magana ne akan tsarin shari'ar Allah. Sai ƙara yin wayo, sai ce wai shi ba yana magana ne akan tsarin shugabancin ba, a'a akan shugaba yake magana shi, ba akan tsarin shugabancin ba. Ballantana in ce ai wannan tsarin dimokuraɗiyya ne, wannan kuma maganan manzon Allah tsari ne na shari'a. Sai ce shi yana magana ne akan shugaban ba akan tsarin ba. Sai na ce to wannan ka sa wa kanka wata ƙa'ida. Kenan yanzu kana cewa idan shugaba arne ne kenan, ba musulmi ba, mu yi fito na fito da shi kenan. Na ce haka ka akkada wa kanka wannan ka'idar kenan, tunda in ka ce manzo Allah yana magana ne akan tsarin, a'a yana magana ne akan shi zatin shugaban, shine ai masa da'a, ai masa biyayya, shi shugaban ake magana a kansa. Sai na ce to ai shugaban da zai zo ya hau na demokuraɗiyya shi asalinsa ma kafircin ne ƙarara ai, kenan yanzu kana cewa kenan shi in masa khuruji kenan. Na ce wannan abu shi kake faɗi a wannan ƙa'ida. To da haka saɓani ne wanda su Baffa Hotoro kun ba shi ƙarfi matuƙa, kun fitar da shi daga tsarinsa. Shi yasa kuka saɓa da ƴan uwanku na ahlus sunna. Kuma ɗin ahlus sunna ne, ba mu isa mu cire ku ba, ba mu isa mu cire kowa ba, mana ji ne. Kusakurai kuma da ake samu ko rashin fahimta baka isa ka kore mutum daga ciki ba, inda ya tabbata tun asali da yaqini ahlus sunna ne. li'anna man sabata imanuhu bi yaqinin la yazulu anhu bi shakki. Wannan shine ka'ida. Za a yi istishabul asli ne, ko da a ce ahlus sunna ne ya faɗi wani abu sai aka ji bid'a ne ko kuskure ne, sai a yi baqa'u ma kana ala ma kana. Musamman in mas'ala ce da take buƙatar tambihi, ya fito ya ce ga abin da yake nufi, to dole ne ka karɓi wannan munufar tasa, saboda kai ɗin ai ba shi bane. Kuma al'ibratu bil iradati la bil lafzi, wannan ƙa'idar al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo ta. Al'ibratu bil iradati la bil lafzi, ibra izina abin da ake lura da shi, ake amfani da shi shine al-irada, manufa me kake nufi, ba wai lafazin da ka furta ba. Idan za a ce lafazin da ka furta da shi ake yi ma hukunci, to da wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bamu labari, wanda yayi tafiya da guzurinsa da abincinsa da abin shansa da dabbarsa suka ɓace, sannan har ya kashingida, ya fidda rai, ya fitar da tsammani, ya kashingida, sai gashi yana ɗaga kansa, wannan dabbar da abincinsa da abin shansa da guzurinsa ga ta a tsaye. Yayi kuskure saboda tsananin farin ciki, manufarsa ya gode wa Allah, sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Manzo Allah ya ce yayi kuskure saboda tsananin farin ciki, saboda me? Al-ibratu bil iradati la bil lafzi. Abinda ake izina da shi shine menene manufarka. Al-umuru bil maqasid, al-umuru bil maqasid, innamal a'malu bin niyyat. Kuma wai ba ina cewa a ajiye lafazi bane, a'a, ba ka a duba lafazi, ba haka nake cewa ba fa. Saboda wa'annan alfaz din wasa'il ne ila al-maqasid, da su ne muke amfani da su gurin ɗaura aure, da haka ba a hofantar da su ne muke amfani gurin cinikayya, kasiya nasiya, na baka aure na karɓa. Kaga dole ba a wance kali da su. Amma yayin da mutum aka yi masa istifsar ko aka yi masa tambayi, yace ga abin da yake nufi, za a ɗauki abin da ya faɗi ne. Wannan shine ka'ida ta ilimi, ba za a ƙaƙaba masa wani abu ba. To amma adalcin da su Baffa Hotoro ba sa yi shine, wani abu ma tunaninka bai zo ba sai su ƙaƙaba ma. Kuma musamman wannan mas'ala wacce suka ɗauke ta suka ba ta ƙarfi,
suka mayar da ita mas'ala ta aqdiyya, wanda kuma in ka lura ta ɗibiƙin abin a yanayi shine waɗanda suke da jayayya da su kan al-inkarul alani suka samu saɓani. Su suna ganin ai ba ma tsarin musulunci bane ma duka, su kuma su bafotor suna ganin tsarin musulunci ne duka. Da haka koda shugabana demokuraɗiyya ne, wannan hadisin dole a yi amfani da shi a kansa. Waɗansu kuma suna ganin a'a, tunda dai manzon Allah da shari'a ya zo, duk wannan shi ya janyo musu wannan sa. Kaga fahimtar yanda za a yi tanzilul mas'alati fil waqi' ne. Tanzilul mas'alati fil waqi' shine inda sabanin yake, wanda kuma amrun ne ijtihadi, shine ka'ida ta ilimi, amma sai suka sauka daga nan suka faɗaɗa ta suka ƙarfafa ta. To yanzu in kai ku abin har ya zo suna ƙoƙarin kare shugaba ya furta wata kalma, yanzu ƙoƙari suke yi sai sun kare wannan kalmar da wannan shugaban ya furta. Wani shugaba na demokuraɗiyya ya furta wani kalma, ƙoƙari suke yi suna ta bashi kariya su Baffa Hotoro. Abin takaici kuma lokacin da in malami ne yayi, ba yanda za a yi ma su yi masa uzuri. Kai in ya fito ma ya ce ga abin da yake nufi, su ce a'a sai sun ƙaƙaba masa ba kaza yayi. Amma a wannan lokaci kuma the same time kuma gashi suna ƙoƙarin kare wani shugaba wanda shi alaƙar da suke da wannan shugaban bata kai alaƙar su ga wa'ancan malama ahlus sunna ba. Tunda in ka bibiya shi shugaban ba lalle bane akan tafarkin sunna yake, wa'ancan kuma akan tafarkin sunna suke. Shi daman ai in ya faɗi abu, ai daman ana tsammanin zai faɗi, ai. Yanzu tsaya ku bari in sa muku kuji. Nace to wannan rashin tsayuwa akan ƙa'idodi na karatu shi ya kai ku Baffa Hotoro zuwa ga faɗawa cikin wannan abu. Kaga yanzu kun bar kare ainihin tsarin shugabanci, yanzu shugaban kuke karewa. Sannan abin da ni nake faɗi shikenan, in dai yanzu za ku kare shugaba ya faɗi kalma wanda waɗansu suna ganin ba daidai bane ya faɗi, kuna ƙoƙarin ku kare shi, to in ya sauka shikenan kun daina kare shi kenan? To ba gaskiya bace a bar da kuka furta kenan? Kenan yanzu akwai wani lokaci da za a kare gaskiya, akwai lokacin da ba za a kare ta ba kenan. Kaga ya kamata ku koma ku yi tunani, ku auna wa'annan abebaɗan. Wallahi wannan shine. Amma tsaya in sa muku ku ji yanda shi Baffa Hotoro yake ta ƙoƙari sai ya kare gwamna. A lokacin da kuma in wani malami ne baya bashi wannan uzurin, wanda shi ka'idar ilimi ma ta ce shi wajibi ne ma ka bashi wannan ka'idodin. Malami ahlus sunna wajibi ne ka bashi wannan ka'idodin da yanzu kake amfani da su akan gwamna. Yayi magana, tsaya ku ji abin da yake cewa. Amma hasali gwamnan jihar Niger ba da mu ahlus sunna masu karanto jawahirul ma'ani, masu karanta jawahirul rasail, littattafan Inyas da na Tijjani, mu bayyana cewa salatul fati bai da alaka da addinin musulunci. Yan salatul fati yan Tijjaniya ba su da hujja, ba su da dalili, ba da mu gwamnan jihar Niger yake magana ba. Ya je magana kan waɗancan yan ta'adda da suka ɗau makami. Dan girman Allah kaga, wallahi da malami ne, wallahi summa tallahi ba zai masa haka ba, wallahi ba zai ba. Kai da zai masa ya fito ya ce a'a, sai ya ce a'a kaza, amma kaga yanzu. To shine ni tambayar da nake da Allah zuwa ga su Baffa Hotoro. Mun ji al-inkarul alani, mun ji yanda kuke faɗi asuli ne daga cikin usul na ahli sunna, koda a zamani ne da muke ciki na wannan demokratiya wacce ba shari'ar musulunci bace, mun ji. To da Allah kare maganganun da shugaba yayi shi ma yana daga cikin wannan
abin wa ya sa ku kuma in shugaba tunda ai yi masa inkari aka ce ko ba a kare zantukan da yake faɗi ba fa wanda kuskuren su ya bayyana karara cewa aka ka ai masa inkari ba a kare shi ba to dan Allah ina kuka samu a kare shi a cikin wata tafiya kuka samu a kare maganganun da yake faɗi dan girman Allah tsaya ku amma hasali gwamnan jihar Niger ba da mu ahlus sunna masu karanto jawahirul ma'ani masu karanta jawahirul rasail littattafan Inyas da Tijjani mu bayyana cewa salatul fati bai da alaka da addinin musulunci yan salatul fati yan Tijjaniya ba su da hujja ba su da dalili ba da mu gwamnan jihar Niger yake magana ba ya je magana kan waɗancan yan ta'adda da suka ɗau makami suka mamayi wani local government a jihar Niger har aka yi kashe-kashe aka zub da jini an ce an kashe mutum ya kai kaza ana faɗa a labarai cewa adadin mutanen da aka kashe kaji ana faɗa a labarai da hukuncin labarai da kuma abin da kaji gwamna ya furta wanne ne akawa da abin da isnadi ne ali wanda kishiyarsa shine nazil to ga ali ga nazil da Allah wanne ne aqwa aka ce a labarai da shine duk yake so sai ya kare wannan abin da gwamna ya furta to abin da nake so ni in tambaya da Allah shin daman ba mas'ala ne na ka'ai masa inkari ba hadda in ya furta wa'insu kalmomi a zo a yi ƙoƙarin kare kalmomin daman haka fahimtar taku take idan ba haka ai yake ba to me ya kai ku zuwa ga kutsawa kuna ƙoƙarin kare shi kuma to kaga wannan sai ya nuna ma asali fahimtar bata gina akan sunna bane dan shi sunna manhaji ne asalin fikira ce wacce take ba akan tsarin manhaji ba wannan shi ya kai ku zuwa ga fadawa yanzu kuna kokarin ba wai ai masa inkari ba ma a ringa kokarin kare zantukan da ya furta to waye sa ku ku kare daman akwai wani wanda aka sa ku a duniyar nan in ya faɗi magana sai kun kare wannan zantukan da ya faɗi dan Allah akwai idan akwai ku gaya mana amma dai yanzu mun ga gwamna a lokacin da in wani malami ne dan aqidar ku ya faɗi wata kalma ko yayi wannan ƙoƙari shi kuke yi ku ƙaƙaba masa waɗannan ihtimalat ɗin da kai kake kawowa ko wannan dan kawai a'a ka bashi kariya ba ka ba wa irin wancan malamin yasa wato Allah ya sa mu dace to yanzu dai sun je kawai sai dai sun kare gwamna to shikenan da Allah in kun bani amsa na cewa da Allah baffa mun ji al-inkaru al-alani yi wa shugaba inkari a fili a bayyane haramun ne baya halatta aqida ce aqidan ma ko da a ce tsarin demokradiyya ne karfinta daidai yake da karfin na musulunci ko da a ce wannan ne mun ji to da Allah ina aka samo kare zantuka da shugaban nan kuma ya faɗi dan Allah ina aka samu wannan dan Allah idan kun bani amsa inda aka samu wannan kare wannan zantuka da wannan shugaban ya faɗi kun samu kun bani amsa ina da wata tambaya kuma da zan muku kun ga dai wannan gwamnan ba da ban kakku mun sharri ba wannan tambaya tana da dan tsauri tana da dan tsauri amma alwasa'il laha ahkamul maqasid alwasa'il laha ahkamul maqasid alwasa'il laha ahkamul maqasid kare gwamnan da yake cikin tsarin demokradiyya fa zai kai ku wasila ne zuwa ga kare demokradiyya fa to daga nan sai ai muku hukunci
da cewa ku demokratiya a wajen ku ba larura ce ta kai ku cikin ta ba. A'a, ku ba larura ce ta kai ku ba. Dan kare muradu na gwamna na demokradiyya zai tuntsira ku, zai bayi zuwa ga kare demokradiyyar karan kanta. To daman shi tsari irin na demokradiyya idan ya zo muku ku ahli sunna, in ya zo muku ku musulmai, daman ba shi kariya aka ce ku yi, ko a'a cin mushe ne, cin mushe ne, larura ne, kuma ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Yasa wato abin naku gaskiya yana bani mamaki, wallahi yana ban mamaki. To kaga wannan zai kai ku zuwa ga kare demokradiyya, wanda yanzu ba ku da nassi yaya ma wai a ce wai ba ku da nassi gurin kare demokradiyya, saboda kare muradun wani wanda yake jagoranci karkashin wannan demokradiyyar zai bayi wasila ne zuwa ga kare demokradiyya din karan kanta, tunda ai a cikinta yake shugabanta, tunda ai a cikinta ya samu matsayin ma da har kuka ganshi cewa to ku din sai kun kare shi, tunda ai ba rajulun adi bane, ba rajulun adi bane ai. To kaga sai ya kai ku zuwa ga kare demokradiyya, wanda kuma wannan demokradiyya na tabbata in zan tambaye ku abin da za ku ce kawai kuna cikin halatul darura ne, kuna cikin halatul darura ne kawai abin da zan ce muku kenan. Amma kaga yanzu kokarin kare ta ai kuke, kuna kokarin kare muradun gwamna, da wani malami ne kuma kuna kokarin yi masa sharri wallahi kuna kokarin yi masa sharri in wani malami ne. Yanzu mafitar da yake ta kokari sai ya bawa gwamna shi Baffa Hotoro, ba yanda za a yi ya bawa malamin sunna wannan mafitar. Duk kun karya abin, kun karya ka'idodi na ilimi. Anya ga shinkafa tana kauri, wallahi abin akwai ban takeici, wallahi akwai ban takeici abin, ku yi haƙuri, Allah ya sa mu dace. To gashi dai yana ta kokarin sai ya kare gwamna, sai sa nan da wani asali gwamnan jihar Niger ba da mu ahlus sunna masu karanto jawahirul ma'ani, masu karanta jawahirul rasail, littattafan Inyas da na Tijjani, mu bayyana cewa salatul fati bai da alaka da addinin musulunci. Yan salatul fati yan Tijjaniya ba su da hujja, ba su da dalili, ba da mu gwamnan jihar Niger yake magana ba. Ya je magana kan waɗancan yan ta'adda da suka da makami suka mamayi wani lokaci. Wallahi in wani malami ne na sunna, wallahi ba za ku ba shi wannan kariyar ba, kaji fa. Kuma duk wannan abin da ya kai ku kenan, kage yanzu manufofin demokradiyya yanzu kuke karewa. To wannan kuma waye sa ku cikin tafiyar sunna? Waye sa ku cikin tafiyar sunna? Cikin ma musulunci ma waye sa ku? Ina salaf ɗin ku anan? Ki Allah ya kyauta. A lokacin kuma da aka rasa ku gurin irin wannan adalcin ga mutanen da suke da alaka da ku a musulunci, suke da alaka da ku a aqida, ko ahlus sunna ne, su ma ahlus sunna ne, aka rasa ku gurin yi musu wannan adalcin. Kuma yanzu an same ku wajen kare gwamna da muradin demokradiyya. Shine ana ce to in ya sauka shikenan, in yi magana ba za ku kare ba in ya sauka. To dama akwai wani lokaci da ake kare gaskiya, akwai lokacin da ba a kare ta. Duk wani abu da ya kamata ku ringa sawa a hankalinku, tunaninku yana baku. Shi yasa duk lokacin da zaka kutsa cikin wata mas'ala, dole ka yi tasawuri na wannan mas'ala fa kafin ka kutsa.
wannan shine amfanin ilimin, dan ya kasance ma haske, ya kasance ma fitila, ba sai ka kutsa kawai ka fita can ka bulla can kana ta wannan kana ta fagauniya. A'a, nahnu nasta'iddu lil bala'i qabla huqu'ihi, nahnu nasta'iddu lil bala'i qabla huqu'ihi. Dole kai isti'dadi, dole kai tasawurin abin kafin ka shiga ciki, kai magana a ciki, kai hukunci a ciki, saboda al-hukmu 'ala shay'i far'un an tasawwuri. In ma kana buƙatar tambaya a wajen waɗansu kafin ka fito kai magana akai, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, in tana ta'alliqi da wani fannin daga cikin funun. Amma kwata-kwata ba haka bane. Wallahi zamu ta haskawa, fatan mu dai duk abin da zamu Allah ya sa mu yi dan Allah, kuma Allah ya sa a fahimci saƙon mu, Allah ya sa a fahimci saƙon mu. Ba burgewa bane sai ka zo ka tada hazo, ka zo ka faɗi saƙo an kasa fahimtar saƙon, ka rikitar da al'umma. Ko kuma ga wata magana ka faɗe ta gaskiya ce, ka ba da ƙofa da makiya Allah ga 'yan bid'a sun rike ta tana ta lilo a sama, sun hana al'umman manzon Allah fahimtar wannan gaskiyar, fahimtar wannan saƙon. To tunda ka san akwai su anan, to wajibi ne ma ka zo ka faɗi zancen ka ya tafi straight. Duk da yake kuma mun sani cewa duk yanda ka kai wa tsayawa ka tsara ka kyautata sai sun ce nan ai kaza, amma kai dai fattaqullaha mastata'tum. Iyawarka fa'atu minhu, wannan shine. Allah ya kyauta. To dai yanzu dai kaga yanzu wasila ne zuwa ga kare demokradiya kuma. Allah ya kyauta, ga number waya nan nasa. Gashi ba fotore yana ta bayani. Amma hasali gwamnan jihar Niger ba da mu ahlus sunna masu karanto jawahirul ma'ani, masu karanta jawahirul rasail, littattafan Inyas da Tijjani, mu bayyana cewa salatul fati bai da alaka da addinin musulunci. 'Yan salatul fati 'yan Tijjaniya ba su da hujja, ba su da dalili. Allah ya kyauta kai. Assalamu alaikum kai jama'a. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, barka dai, ya gida, kai ma kana cikin 'yan kare 'yan demokradiyyan ne? Ai abun ne ya bani mamaki. Ni ta ranar nan da na ji wato shi abun da mafoto da yake faɗa akan wannan dakta. Abun ya daure kai, to sai dai kuma abun gaskiya ni damun tun da na riga na san halin mutane irin wayannan mutane ne wanda suke da interest ko kuma matsorata, matsaba tsoro shi yake sa suke irin wannan abun. Ba wani zancen magana addini, kamar yadda ka faɗa malam, in magana addini ne, mai addini ya kamata ka ba wannan kariyar. To amma mai addini ahlus sunna wanda kai kanka ka riga ka san tun kafin ka fara kiran kanka ma wai za ka fara karatu, malamin ne yake mai sunna hidima. Babu wanda ya taɓa fitowa ko da sunan wasa ya ce wannan malamin ga aibin shi. Duk da dai yana da aibin, amma Allah ya ɓoye aibin ba a gani ba, saboda aiki da yake wa sunna. Amma kai ka zo mutumin nan yayi magana, ta jima magana da yin ta wannan magana, ka je ka kwakulo ta, ka ji ta, ka fito da ita, ka ce gashi. Mutumin nan ya fito ya ce shi ya hadda girmama ka, ya kira sunan ka ya ce dan uwa malam baffa kaza, ya fito ya magana ya bayani. Amma gobe sai ka ƙara fitowa, sai ka canza yare, sai ka koma larabci, ka zazzage shi, ka ci mutuncin shi. Masu jin larabci suka fito suka yi bayani. Kai ko yau kuma gashi gwamna ya fito, duk duniya duk mai jin Hausa in ya ji wannan magana ya san inda ya dosa. Ya san inda ya dosa, saboda idan ko kai baka san inda ya dosa ba, reaction din mutane, reacting yanda mutane wanda suka ji maganganun nan, yanda suka yi react, kai ka san dole ka fahimci inda ya dosa. Tunda yan bidiya murna suka rinka yi.
ahlus sunna kuma ba wanda bai fito ya mushi raddi ba, babu, ni ban ga mutum ɗaya ba wanda bai fito ya mushi raddi ba. Amma kai ka koma ka fito ai magana kana cewa ba da ku yake ba, ba da ahlus sunna yake ba, masu karanta jawahirin ma'ani masu cewa kaza da kaza da kaza da kaza. Sai dai kuma abin mamaki mu ba mu ji ka ce wannan gwamna shine ya faɗa maka wannan maganar ba. Ba mu ji ka ce gwamna, ka kira gwamna ya maka wannan bayanin ba. Kai kawai kanka ne sai ka zauna sai kai magana sai ka kare shi, ka kunkune ka kare shi ka bari haka. To mutane ba wawaye bane. Kowa ya san abin da kuke ciki. Malam Baffa Hotoro, wannan magana da kai akwai kuskure a cikin ta sosai. Kokarinka ka kare wannan mutum shi wannan gwamna. Gwamnan nan kuma ni na ga akwai wani zama da suka yi, ba san asalin abin da suka tattauna ba, amma tabbas a wannan zaman an fahimtar da shi abin da yi ba daidai ba ne. Saboda malamin da ya rufe da addu'a wannan zaman bai yi salatul fati a wurin ba. Wallahi malam bai yi salatul fati a wurin ba, salatul Ibrahim ya yi. To ka gani Baffa Hotoro, mutane ba wawaye ba ne. Ƙoƙarin ku kafa kanku ku rusa kowa. Kowa ba ahlus sunna ba ne. Ku ne kai ahlus sunna. Yanzu aka ga mai gidan sunnan mai kwano ba zai zo yi magana akan wannan, zai zo ya kara daure mu wancan mutumin gindi. Wannan ba daidai bane. Mutane ba wawaye bane. Kai kadai ka fito kana wani ta kunkule ka kudindina wannan magana ka turo mutane, to kowa sai an bude ta an filla maganar da kai ba daidai bane. Wannan mutum yana so ya kawo rudani ne, amma an ladabtar da shi, an fahimtar da shi cewa abin da ya ba daidai bane. Kai ma kuma wannan abin da kake an gano ka Baffa Hotoro, gara ka canza ka koma ka bi yan uwanka ahlus sunna ku ci gaba da aikin normal. Amma ba haka ba wallahi malam, bayan da za a yi mutanen idan ma ku ba ku fito kun fayi wannan abun ba mutane ba sun gane fa malam. Akwai da yawa a cikin ku wanda suka gane amma ba su fito su magana ba, saboda me? Saboda suna jin tsoro kare zo ya zage su, saboda aikin sa ne haka. Ya zo ya zagi mutane, amma ga inda ya kamata ka je kai zagi ba ka je kai ba. Wannan ba daidai bane. Allah ya sauke malam, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi malam ku rinka wayar mana da kai sosai, in ba ka wallahi mutanen nan za su fata sunna. Allah malam. To Allah ya sauke. To akwai waɗansu waɗanda suke ba da wai shawara cewa wai akwai wani wallahi sai da ya ban dariya. Na ce ai in ka ga na fito ina cewa kaza ahlus sunna kaza, na ce ai manzo Allah ne ya ce man marra aminkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Wai sai ya ce wai na zaɓi wai na ƙarshe wai wa zalika adhafu al-iman. Na ce kai zaka zaɓa min ma imanin wanda zan yi? Wai ya kamata wai mutum kare yan bid'a. Kenan in wani mu yayi ba dai wannan, in wani mu yayi ba daidai bane, in wani mu yayi shine daidai kenan ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh. Alhamdulillah Sheikh, ya ibada ya wajen? Wallahi alhamdulillah Sheikh, ya karfin jiki kuma. Allah alhamdulillah. Na ga malam yana live ne, ba sani ba ko ya sauka ne, to amma sai kaman ba. Ina live yanzu, ana jin ka Sheikh. Yawwa to alhamdulillah, da yake anan bai nuna mun an dauka ba ne. So ina malam fata alkhairi, ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ya Sheikh, kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Nake da abubuwan da malam yake tattaunawa. Na'am Sheikh. Wanda shakka babu da ahlus sunna na san ya ji irin abin da muka ji na rashin daɗi da rashin yanayin yadda fikihun mu ya kasa aiki game da wannan matsalar. Suraratan ga yanda al'amari ya kasance, amma ga hanyoyin da ake bi wajen ganin sai an ba da kariya a kai. Saboda haka assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, muna jin ka Sheikh. Yawwa to gaskiyar magana a irin wannan za ga ba karamin koma baya bane ko na kasu game da sunna, ko da ke inda nake akwai dan yanayi da zai ba da dama ba. Okay, Insha Allah
insha Allah to sai Allah ya saka maka da alkhairi, jazakumullahu khair. To wannan shine abin da yake faruwa. Dole ne mu tsaftace gida, dole ne mu gyara gida. Muna kiran baki mu zo mu sauke su, amma ai bakin mu ne yan ɗariku. Su zo su karɓi sunnar Annabi Muhammad, ko in ce su fahimce ta, su gane ta, mu wayar da su, mu haska musu yanda mu ma muka gane. Amma mu gyara musu wajen da za mu sauke su mana. Ai bakin mu ne. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa. Da haka mu girmama su, sai mun gyara musu gidan da za mu sauke su. Irin wa'ansu abubuwa na sunnar sai mun gyara su, a yi su a ilmance, a yi su a karance, a yi su a dalilance, sai mun gyara wannan abin gaskiya. Sannan kuma muna kiran wa'ansu, amma kakka ce wai kwata-kwata a kyale wai na gida, kawai kowa yayi abin da ya ga dama, ba saiti, babu hoge, babu taka birki, kawai shi kenan. Tunda dai ahli sunna ne, in dai mutum ya ce shi ahli sunna ne, to kawai duk abin da ya daidai ne, kuma duk abin da ya ka'ai masa raddi a koma a kiran yan ɗariku. Wannan ai wawanci ne da rashin fahimta addinin musulunci ma. Shi addinin musulunci kullun gyara yake, ciki da waje kullun gyara yake. Kullun gyara yake ciki da waje. Wannan shine tsarin gaskiya. Kai wanda ya kira na yake mun wai ya kamata wai Jamilu dai ayi kaza ayi kaza, nace ayi me? Nace ayi me kan lamarin Jamilu? Ai ya kamata a bar shi haka, a tunkari yan ɗariku, a bar shi haka yayi barna. Tun yana abin da yake yi, jama'a suna ganin kuskure ne, sai an rufe baki, shikenan a kyale shi ya ta yi har a ringa zata daidai yake, ya ɓata harkar ilimi, ya koro jahilai cikinta, kawai sai a zuba masa ido saboda shi ahli sunna ne. Kuma irin su Jamilu, wallahi su ne suka haifar mana da irin wannan yanayin da muke ciki. Har wani gwamna wanda ba addini ya karanta ba, wanda lamarin boko yayi, har ya janyo yana sa baki a ciki, irin su Jamilu wallahi su ne suka buɗe ƙofar. Saboda shi ma gwamnan ya ga kowa kafa kyamara yake, shi ma malami ne, shi ma malami ne. Mas'ala ta karatu ta koma kowa kawai shi kenan, dole shi ma gwamna ya tofa albarkacin bakinsa. Ai inda a ce an bar hanyar a yanda ya dace, ta sunna, ta karatu, ta ilimi, ta hujja, ta nutsuwa, ta hankali, wallahi shi gwamnan Allah ba zai sa baki ba, wallahi. Saboda ya san cewa ahlul fanni suna girmama fannin, ba zai musu kutse ba. Amma sai ya ga abin haka, inna rududu, kowa fauda, dole shi ma ya tofa albarkacin bakinsa. Ai saboda ya kowa tofawa yake. An kaskantar da darajar ilimin. Kuma duk wani wanda zaka ga ko ya goyi bayan Jamilu, wallahi summa tallahi, kana ji, jahili ne. In kuma akwai ƙanshin ilimi, kaga dai yana goyon bayan Jamilu ko, to waje ɗaya ne kawai. Kila Jamilu yana zagar waɗanda suke da saɓani da shi, kila cin hanci ce. Ai na san ba daidai ai kake ba, na san barna ma kake wa ilimi, na san barna ma kake wa sunnar, amma tunda kana raina waɗanda muke da saɓani da su, to shikenan sai in nuna ina goyon bayan ka. Ba wai dan fa na tabbata ilimi wai kake yin bayani ba fa, ba wai na tabbata gaskiya fa kake bayyana ba fa, na san jahilci ai kake fa, amma tunda mun haɗu da kai, mun haɗu da kai a wata fuska ta cin mutuncin wa'ansu, a wata fuska ta zage-zage, to ina bayan ka. Amma da wuya kaga malami yana goyon bayan Jamilu, wallahi sai dai jahili. In kuma malami kaga ya goyi bayan Jamilu, to ga dalilin da yasa ya goyi bayansa, amma wai ba dan cewa Jamilu ilimi yake yaɗa ba. Wallahi ya san Jamilu jahilci yake yaɗawa. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Dole ne mu ringa
bugun gida muna bugun waje shine nan magana gaskiya ba ka ba sai a ɓata harkar karatun. Mu akwai wani abu da muke da shi ne da ya fi mana karatu, wallahi babu. Na rantse da Allah ba wani abu da muke da shi da ya fice mana wannan ilimin, wallahi ba mu da wani abu mai kima sama da shi. In kuma muka bar shi aka tozarta shi, aka wulakanta shi, aka sa ya zamanto ba shi da kima, kowa sai ya sa kyamara shi ma malami, ya yi jahilci, ya jahilta, ya jahiltar, ya yi ɓarna, shi ma kuma maɓarnacin ne. Sai a bar abin sasaƙai, amma ana yi ana ƙaimi. Wai wani yake ce min wai Jamilu wai yana cewa ko menene, ko wai Jamilu yana cewa ko ya ji ko raddin da ne masa, ko wai Jamilu ya nemi martani. Nace ai ni ban san ma ni wai yana ba, wai ko na ce wai asadul ghaba, wai ko kaza an wannan, ko na ce wani haka dai something dai, ni ban riƙe abin da yake gaya mun ba. Ai nace to gaskiya Jamilu ya kamata ka koma ma makaranta ma, ba kama da fahimta. Kai baka san Alkanawi ba? Ai ni bana kamo inda kake da wajeyi. Bana kamo inda yake da wajeyi, kake da wajeyin da zaka kama. Ni ai bana kamo nan, agara nake kamawa ni. Kila ko gani zai yi ko a peji wani yayi posting, amma ni na furta. Kuma in nawa yake so yayi raddi, da Allah ku kai wa Jamilu gashi. Wannan asadul ghaba din ko usudul ghaba, wannan ni ba nan ne ni na kamo ba, ni ba ni na hango ka ba, wa'ansu ne suka hango ka anan. Amma in ni kake so na hango ka, to ga bidiyon da ni na yanko na dora a wannan pejin na Alkanawi. Abin da kake cewa a cikin wannan bidiyon shine wai idan kuma hadisi ya zamanto ba munjabir bane, ka duba fa, ba munjabir bane hadisi, kace in ya zamanto ba munjabir bane, kace wai ana amfani da shi wai a falala ko a wannan. Ni nan ne ni na kamo, nace wannan jahilci ne, munjabir din ma baka sani ba. In kace hadisi ghairul munjabir da'ifun jiddan kenan, la yataqawwa abadan bi ghairihi, la yataqawwa, ghairul munjabir kenan. Nace da wannan abin da ka faɗi wai hadisi in ya zamanto ba munjabir bane ana amfani da shi wai a abin da ya shafi falala, nace wannan jahilci ne, ka rushe littattafai sun fi 100 da wannan maganar taka. Amma ni ba ni ne na asadul ghaba ba ni bane, ga wacce nayi ni. Da Allah ji ka kai bayani, ga wacce ni nayi. Kace wai hadisi in ba munjabir bane wai ana amfani da shi a wajen falala. Kuma in ba munjabir bane, wato baka san munjabir shine wanda ake amfani da shi a wajen falala gurin waɗansu malama ba. Shi munjabir din in ya zama to ghairul munjabir da'ifun jiddan kenan, la yataqawwa ai. Ni wannan gabar na yanko na sa bidiyon ka akai, amma ni ban yi akan wai asadul ghaba ba. Da Allah ku tura masa ya je nan. Ni ga magana na nan, ai na ce ni agara ni nake kamuwa, ba na kama wai inda wai zaka je wai har kana lalibe ko ka kama wajeyi ko ka kama ai wata fuska, ba na kamo nan. In ka san Alkanawi, in ka san Alkanawi, ba na kamo nan, ni agara nake kamawa inda baka da mafita. In na nuna ka wallahi sai dai a ganka a rataye ko ka kanka kana lilo, amma ƙarya ne wani ya sako da kai, ƙarya ne kai ma ka sako da kanka. Kuma gashi na sa ka yanzu, ni ban yi ma akan asadul ghaba ba, in ma an yi posting ba ni ne ba. Amma ni ga wanda ne posting nan, gashi ina maimaita ma, ka ce hadisi in ba munjabir bane, wai waɗansu malaman suna ganin za a yi amfani da shi fannin falala. In ba munjabir bane ba fa, gairul munjabir fa kenan. To kaga baka san ma munjabir din ba. Ai hadisi al-munjabir, al-hadith al-munjabir shine wanda waɗansu malaman suke ganin cewa
a iya amfani da shi a wajen falala haka suka sa waɗansu shurut ka gane amma in aka ce ba munjabir ba shi to da'ifun jiddan kenan la yataqawwa ai nace da wannan magana ta karusa littattafai sun fi 100 wallahi ni nan na kamo da Allah ku tura masa ya bada amsa amma na asal gaba ni ba ni ya ba amsa ba Allah ya kyauta Allah ya sa mu dace dole sai mu nemi